masoyi na san ka yana ruɗina, kar daga furta kalmar rabuwa babu bajinta, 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 bajinta. Ki bar wanga mutum da kike hanyar ki, ni zaɓe da mayaudariya kin cuci raina, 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 raina. Masoyi na kar ka guje ni, idan kai haka zan samu sukuni. Ciwon zuciya ba shi da magani, in ka guje mini zan iya rasa rayuwata. Ka tausaya mini dan kar da ka jefa ni a koma, a koma. Amanar ruhi da jikina, kin bata mini lokaci kin nuna halin da kike a gaishe kika nuna. Ba zan yara da ke ba kuma ki kama gabanki, kar da ki sake furta mini kalmar so ki jima, ki jima. Kai kaɗai ne masoyin da na baiwa, jaragamar jiki kai mini garkuwa. Kai afuwa don Allah ka yafewa, ina son ka, ina son ka, ina kaunar ka. Kai ne bugun zuciya, kai ne na hannun dama, dama. Masoyi na san ka yana ruɗina, kar daga furta kalmar rabuwa babu bajinta, bajinta, bajinta.